Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu ware barkamu da arzikin saki saduwa da ku a cikin wani sabon darasi. A darasin mu ne insha Allah Rabbi zai zo maka ne akan yadda ake tura application a cikin Facebook. A idan mace da ake tura application a cikin Facebook, mutane da yawa za su yi mamakin cewa to yaya za ka tura application a cikin Facebook? Kasancewar idan da in baka manta ba insha Allah ana iya tura application a cikin WhatsApp, amma in ka tura application a cikin WhatsApp yana da nauyi, yana da wahalan sauka. Amma wannan hanya da zamu nuna maka yadda zaka sauke zaka tura shi a cikin Facebook, hanya ce mai sauki ingantacciyar hanya wanda zaka fita ka tura mutum application din a cikin Facebook din sa duk inda yake kuma application din zai je same shi insha Allah Rabbi. Da zaka ka tura masa babu wahala, ba komai, zai sauke shi nan take, zai sauka ya install din shi kamar yanzu nan ya download din shi a Play Store. Akan cewa wani zai nemi application a cikin Play Store ya nemi ya rasa, ko kuma bai san amfani wannan application din ba, amma kai idan ka ga wannan application yana da muhimmanci ga wani, sai kamar bayani, idan kamar bayanin kawai zai ce to a to amma da muna kusa da ka tura mishi a ganin haka ne muka fitar da wannan hanya da za ka iya tura mutum application din insha Allah Rabbi ta cikin ainihin wato Facebook nashi. Da zarar ka tura kuma shi ma ya sauke shi ya install ya cigaba da amfani da shi, a da ganin shi ma yana da bukata zai iya tura wani insha Allah Rabbi. Mu shiga cikin darasin kai tsaye gadan-gadan domin ka ga ainihin yadda abin zai. Kamar yadda bayani ya gabata, yanzu insha Allah Rabbi kai jira mu shiga cikin darasin yadda ake tura application a cikin Facebook. A da fara abin da za ka yi, ka shiga cikin Play Store na wayanka kamar haka. Za ka je ka nemi wannan application mai suna Ra, kamar haka. Za ka yi searching na application ɗin nan, wato bayan ka samu application ɗin kai tsaye, wannan shi ne application ɗin. Za ka yi download ɗin shi kamar yadda aka saba kenan. A bayan ka downloadin din shi, zai baka dama ka installin. Bayan ka installin sai ka bude shi. To misali yanzu ka bude wannan application kamar yadda kuke gani, kana bude shi, wannan application din zai kawo ka ainihin wato gurare daban-daban, ko in ce zai kawo maka foldodi na wayanka. To kai tsaye ga zenda nan, bari mu yi aiki akan ita wannan zenda. Misali ka taba kanta kamar haka, bayan ka taba sai ka dawo ka taba wannan key din, sai ka taba wannan alamar send din. To anan waje ka taba wannan Facebook Messenger din gashi. To kamar yadda kake gani, yanzu ya baka ainihin wato daman da zaka iya turawa wanda kake so ka tura masa wannan application din. Kai tsaye tunda dai gwaji ne zamu yi, bari mu duba ga wannan bawan Allah mai suna Musa, sallallahu alaihi Musa. Kai tsaye sai ka taba kanshi misali wajen da aka sa send din na haga. To insha Allah yanzu application ya tafi, ga hin ya ce maka send misali. A bari mu sake duba waye kamata mu sake turawa har yanzu. Kai tsaye ga ainihin wato wani bawan Allah nan mai suna Usman Ada mai darasu. Misali sai ka taba kan shi ma, kaga yanzu shi ma an tura masa wannan application din gashi ya send. To ta yaya za ka yi ka gane cewa wannan application da ka tura shi ya tafi? Kai tsaye abinda za ka yi shi ne za ka dawo. Misali za ka shiga cikin, za ka shiga cikin wannan browser taka ta Facebook Messenger. A nan ne za ka iya tabbatar wa mutane cewa lalle ka tura wannan sakon kuma ya tafi. Sai ka shiga cikin wannan browser kamar haka. Bayan ka shiga cikin wannan browser kai tsaye, sai ka dawo kan chat naka. To gashi nan wannan Musa, sallallahu Musa, gashi ne ya ce you have sent a message. Kai tsaye ga nan application da muka tura musu, wannan shine application da muka tura masa. Yanzu kawai shi yana da bukatar wannan application din kai tsaye, zai taba kanshi ne misali, sai ya yi kokarin yin download din nashi sai ya sauke shi. Wannan shine darasin da muka yi kenan, yadda ake tura application a cikin Facebook. Sai mu haɗu da ku a cikin wani darasi na gaba insha Allah Rabbi. Mai saurare, idan wannan shine darasin ka na farko da ka fara bibiyan mu a wannan channel din, sai ka hakuri ka dan duba kasa da wannan video kadan. Akwai inda ka rubuta subscribe, sai ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi za ka iya samun shi kai tsaye. Mun gode, mu haɗu da ku a cikin wani darasi na gaba.